wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Mune da jama'atu ahlus sunnati lid da'wati wal jihad a karkashin jagoranci Imam Abu Umaymah al-Muhajir hafizahullah. Wannan dai ba komai bane, mun taru ne nan domin gabatar da wasu abubuwa da daya biyu zuwa uku. Alhamdulillah, insha Allah za mu gabatar da wani sako ne zuwa ga gwamnatin Najeriya a bisa bukatan da yan Borno South East Alliance da fata na faɗi daidai suka bukace matan goshe suna so su gani, to ga sunan dai suna na a cikin koshin lafiya. Ba mu yi musu komai ba, ba mu cutar da su ba, mun rike su dai tsakaninmu da Allah, ba dun komai ba ne, saboda addini na ya umarce mu da hakan. Ba tare da bata lokaci ba, kamar yadda yan Borno South East Alliance da fata na faɗi sunan su daidai suka nima mu yi bidiyon su gani a bisa umarnin shugabanninmu. Gashi nan dai za mu ba su mic su masu yi magana kuma ku gansu da idonku. Alhamdulillah, ga sunan dai matan ga sunan zuwa ga Borno South East Alliance wanda suka nima musa baki a cikin al'amarin. Me za ki fara game da rukun da muka yi muku, kuma me ya bukatan ku zuwa ga gwamnatin ku na Najeriya? Da farko dai muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya sa muka zo wannan wajen. Alhamdulillah, mun gode. Mu mutanen Goshe ne, daga garin Goshe ne wannan jarrabawa da kaddara ya same mu. To alhamdulillah, gashi nan muna nan cikin koshin lafiya da 'ya'yanmu da mata da kowa da sauran tsofinmu gabaki daya muna nan cikin koshin lafiya. Wanda ba su da lafiya alhamdulillah sun dan ji rauni mara lafiya an yi musu magani, an ba mu kulawa. Yaranmu wasu sun zo babu riga babu wando babu kaya, an yi musu sutura alhamdulillah, an ba wa 'ya'yanmu kayan sawa, an ba mu wajen kwanciya, ana ba mu abinci alhamdulillah, muna cikin kulawa. Wane kira za ki yi ga gwamnatin Najeriya bisa zaman ku a nan, kuma wane bukata ne kuka nima ta yadda Borno South East Alliance suka shiga tsakani? Wane kira za ki yi ga shugabannin kuɗin? Za ki yi ambato shugabannin kuɗin ɗaya biyu zuwa ku, da yake mu ba sunan su ma muka sani. To alhamdulillah, zaman mu dai a nan babu matsala babu komai, sai dai kuma muna cikin tunani da kuma wasu tashe-tashen hankula saboda na rashi na 'yan uwanmu da muka yi. Jirgi ya kakkashe mutane, wasu kuma abubuwa ya same su daban-daban. To muna cikin tashin hankali, muna cikin tunani. Su da suke can suna cikin tunani, suna cikin tashin hankali, wasu ba su ma san muna raye ko ba ma raye ba, amma alhamdulillah gashi za a yi bidiyo a tura musu. To wannan bidiyon muna turawa duniya ne su san cewa kuna nan a cikin koshin lafiya. Wani kira ne zaki yi, kuma da wani koke-koke ne kuka yi a baya, kuma gashi nan ma kuna kan yi, wani kira za ku yi? Na ce ki ambace sunayen shugabannin kuɗin ɗaya biyu zuwa uku, da yake mu ba sunan su muka sani. To muna kira ga shugabanninmu gabaki ɗaya na Najeriya, tashi daga shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu da mataimakinsa Kashim Shatima, sannan da gwamnan jihar Borno Professor Babagana Umar Zulum, da senator mu na jihar na South Borno Muhammad Ali Lume, da chairman na Goza Local Government Abba Kawu, sannan da House of Rep Babawo, da manya-manyan shugabannin mu na kasar Goza su Professor Sulemanu Bello. Muna kuka a kawo mana ɗauki da tallafi da agaji. Gaskiya mu muna so mu koma wajajenmu saboda ba mu saba zaman nan ba. Yanayin rayuwarmu da na can da na nan daban da, yaranmu ma suna cikin tashin hankali, mu mata muna cikin tashin hankali, iyayenmu a can ma suna cikin tashin hankali. Waje ne da baka saba zama a ciki ba, gaskiya zai baka wahala. In san samu ne muna so a sa baki, a taimaka, a tallafa, a mai da mu wajajenmu, mu je mu ga 'ya'yanmu da iyayenmu da kuma kowa da kowanmu. Kyau sosai. Ke kuma mama, saboda akwai wayanda daga cikin shi ma ba sa jin Hausa, zan tambaye ki da yare. Kaman da yanzu farkada kuwa da bagarnin ka shugaban kasar Wina da yake kumsirge kada ga hatar gaba daya yara yarwan wa su ga harwa dalan nuram da bakatira, kuma abaga ka bayani yadda kyan kurin da num kenan insha Allah.
Salamu alaikum. Ban fata zira bam dina nutguna. To, hala da mashgil ban fata ninin cewa ta kiya zarham da arba makoshi lafiya. Tawarkam da coga, duk ziga manga, sudaba manga, ko awa arba ga kultukam ban fata nutgun zira barna. To, amma dikitin nagnaya. Ban fata nutguna. Maba mun shugaba khiyar bakam da bak taimako tubakwanina. Kam na gana ban kwahina makam da mulkam dunum da mabarkaciya shugaba hinar tukam dina makam da langan tugam da ban kwata gani wan baji jira furan da ku an matunaniya kam da ku kan matunaniya amma kam tunaniyam da kalma zarfan sali ga takam duniya kalma iyaye na in wa kam zamnam da amma kam ba kwana dig sigmanga diga khabag manga zarfina alhamdulillah ya samdal bas ban kwata gnina to gashi nan maro zarfina alhamdulillah to ino makam da nan da adaba da mashgila shugaba hina mamman taimako kitra mara kam da dasina arfam ka kai makwana ka digit kam takiya mun shugaba mi jangil kam da ino makam da na ganam da in taimako da makwana ka digit makam hal ganam da shagra yanzu dai duk dai bayanan da muka yi ya riga da ya wadatar ba yawan bayani bane magana ɗaya biyu ma shikenan